Rahoton da Hukumar Ƙididdiga ta ƙasa ta fitar ya nuna cewa hauhawar farashi a Najeriya ya sauka zuwa kashi 23.71 a cikin ɗari a watan Afrilun shekarar 2025, idan aka kwatanta da kashi 24.23 cikin ɗari na watan Maris, sai dai har yanzu akwai jihohi 10 da babban birnin tarayya Abuja da ke fama da tsadar rayuwa mai tsanani, inda hauhawar farashi ya haura kashi 30 cikin ɗari. Jihohin da abin ya shafa sun haɗa da Enugu, Kebbi, Neja, Benue, Delta, Ekiti, Nasarawa, Zamfara, Gombe da Sokoto. A jihar Enugu ne aka fi samun hauhawar farashin, inda rahoton ya nuna ya kai kashi 36 cikin ɗari. Kebbi ta bi da kashi 35.1 cikin ɗari, yayin da Neja ke da kashi 34.8 a cikin ɗari. Duk da sauƙin hauhawar a matakin ƙasa, waɗannan yankuna na ci gaba da shan wahala. Musamman a jihar Benue, farashin abinci ya tashi da kashi 51.8 cikin ɗari idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata, inda cikin wata guda kawai ya ƙaru da kashi 25.6 cikin ɗari. Rahoton ya danganta wannan hauhawar da matsalolin tsaro da ke hana manoma gudanar da harkokin noma yadda ya kamata, lamarin da ke haddasa ƙarin tsada da ƙalubalen abinci a sassan jihar.